Arewacin Najeriya sai mun dage da addu'a, kuma yanzu muna cikin wannan watan azumi, watan Ramadana. So da haka mu dage da addu'a ga wasu bayan Allah guda biyu, wayanda shi yasa ake ce muku a Arewacin Najeriya har yanzu akwai masu kishin al'ummarsu, akwai kuma wayanda kwata-kwata ba su da kishin al'ummarsu. Yanzu idan kuka ɗauki Sanata Abdul Lingi da kuma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, Sanatan Kano ta Kudu da Sanata Abdul Lingi. Wayannan bayan Allah guda biyu, don girman Allah duk wanda ya buɗin baki ko kuma ya je zai yi sahur ko kuma irin sallolin da muke tashi muna yi cikin dare, don girman Allah muna roƙo ku taya wayannan bayan Allah da addu'a. Wayannan bayan Allah yanzu sun tabbatar mana da cewa Arewacin Najeriya su ne dattawan Arewa, suke kishin Arewacin Najeriya. Akwai abubuwan da ke faruwa a Najeriya wanda mu mun san dalilin da yasa aka ɗauko a Fabio aka ba shi shugaban majalisa, saboda ya zan ɗan amshin shata. Yanzu idan kuka dibi abin da ya faru a majalisa, wanda wani zalunci ne ake so a yi ma Arewacin Najeriya. Wannan sanatan yana ɗaya daga cikin shugabannin sanatocin Arewa, ya tashi ya dage, wai ina sanatocinmu ne, wai sanatocinmu me ya amfanin ku, me ya amfanin sanatocinmu na Arewacin Najeriya da ba ku tashi ku yaƙi wannan zaluncin da ake so a yi, wai a ce wai an dakatar da Sanata Abdul Ningi saboda kawai ya faɗi gaskiya, ya nuna cewa bai yadda da irin zaluncin da za a yi ba. Tiriliyan 4 a karkatar da su a kudancin Najeriya, a Arewacin Najeriya ba a yi komai ba saboda kawai zalunci. Shi ya samu mun san abin da yasa aka ɗauko a Fabio aka ba shi shugaban majalisa. Saboda haka dan girman Allah duk wanda ya saurari wannan bidiyon na wayannan bayan Allah guda biyu da na kafe hotonsu, Abdulrahman Kawu Sumaila, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma Sanata Abdul Ningi, dan girman Allah ku taya su da addu'a, domin yanzu matakin da ake kai yanzu an dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni guda 3. Shi kuma Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya ƙara mashi lafiya, shi kuma an ce sai ya tura takarda ya bada haƙuri. Muna kira ga mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, dan girman Allah ga ya ba su haƙuri, su ɗin banza me ya aka yi su. A Fabio dama ya zan ɗan amshi shata, abin da ya sa muka ba mu yadda dama da ɗauko a Fabio aka ba shugaban majalisa ba. Su kuma sauran sanatocinmu na Najeriya ban ga amfanin su ba, abin da suke yi. Yanzu idan kuka ɗauka kuka gani a Arewacin Najeriya kowace jiha tana da sanata guda 3. Muna da jiha 19 a Arewacin Najeriya, amma har yanzu in ba wayannan sanatocin guda biyu ba da suka tashi suka nuna ba su yadda da irin zaluncin da za a yi ba, ba su yadda da irin yaudarar da ake so a yi mana a Arewacin Najeriya ba. Babu wani sanatan da ya tashi, wai ina sanatocinmu suke ne, me ya amfanin ku? Ya Allah muna roƙonka duk sanatan da bai sa bakin shi a cikin wannan al'amari da ake so a zalunci wannan bawan Allah ba, shugaban sanatocin Arewa, ya Allah Ubangiji ya karya kujerar da yake a kanta. Ya Allah ka sa shekara ta 2027, ya Allah ka sa ya dawo gida, Allah ka jarabe shi da son mulki ya hana shi mulki. Saboda mu a Arewacin Najeriya har yanzu mun rasa mutane ne, mutanen kirki. Yanzu da a ce za a samu sanatoci kamar guda 20 ko 30 a Arewacin Najeriya su tashi su ce ba su yadda da irin dakatar da aka yi ma Sanata Abdul Ningi ba. Yanzu kuna tunanin a Fabio ya za a ya ce ya dakatar da shi, ya za a yi majalisa me ya amfanin zaman ku, me ya amfanin kuna wakiltar mu yan Arewacin Najeriya? Saboda me muka zabe ku? Ba saboda ku tashi kare mana ƴancin mu ba, ku kare muradin mu. Wayannan sanatocin suke wakiltar Arewacin Najeriya. Dan Kudu zai taso ya ce har ƴan Kudun sun fara magana. Ku saurara da kyau ku ji, akwai wani sanatan wanda ya tashi zai yi magana, ya ce kowane sanata daga cikin sanatocin da ke zaune a majalisar, kowane sanata ya ce akwai sanatoci da dama waɗanda suka aci naira miliyan 500 aka yi sauri aka dace abin magana shi. Me yasa aka ƙi bari ya tona asiri? Dan Kudu ne. Me yasa mu mutanen Arewa ba mu tashi mu kare kanmu, ba mu tashi mu yi abin da ya kamata? Sanatoci suna iya kokarin su, sanatocin nan guda biyu, Allah ya kara muku lafiya, Allah kare mana ku. Dan girman Allah mu tashi cikin dare mu roki Allah, mu musulmai ne ko muna da kyakkyawan zaton wannan wata na Ramadana idan muka roki Allah, Allah zai karbi addu'an mu. Duk wanda ya sahur ya tashi ya roki Allah, ya Allah irin wannan makircin da ake son a yi mana a Arewacin Najeriya, ya Allah duk wanda ke da sa hannu cikin wannan makircin da za a yi mana, ya Allah ka karya kujerar da yake kai, ya Allah ka hana shi mulki kuma ka dora mai son mulki, ya dawo kamar habaru kana, ya dawo kamar tarihi. Saboda haka wannan ya kamata a ce mu ci gaba da wannan addu'o'in. Mu yanzu a Arewacin Najeriya abin da ke damun mu ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, ga tsadar rayuwa, amma a ce Arewacin Najeriya ba a yi mana wani abin da
da zai rage mana dan abin da muke ciki an jaye tallafin mai an cuce mu dama mun ce wannan jaye tallafin mu ba mu yadda da shi ba zalunci ne ake so a yi amma har yanzu an ki zuwa a yi abin da ya kamata sanatoci suna iya kokarin su wayannan sanatocin guda biyu sun tashi sun ce ba su yadda da a karkatar da tiriliyan 4 ba a kudancin Najeriya a maido arewacin Najeriya a yi kashe maraba mana a ce a ɗauki miliyan 2 arewa a ɗauki miliyan 2 a kudu mu ba ma mun yi su yawan mutane ba su suka kawo wannan gwamnatin ba mutanen mu ba gwamnati kudu me suka baka shugaban kasa a kudancin Najeriya ba abin da suka baka muna roƙonka ya Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya Allah duk wanda ke son zaman mu lafiya a arewacin Najeriya ya Allah ka ƙara dawwamar da shi a kujerar shi ya Allah duk waɗanda ke jajircewa akan arewacin Najeriya ya Allah ka ba su nasara ya Allah ka ƙara kare mu daga sharrin makiya da mahassada ya ubangiji muna roƙonka ya Allah ka dawwamar da wannan ƴan majalisun guda biyu ya Allah ka ba su nasara akan wannan abin aikin da suke ya Allah ka taimake mu Allah ya mana jagora